assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Abubakar Ahmad wanda aka bi sani da Abu Sabiola wanda ke gabatar muku da shirin dandalin masoya kai tsaye daga tashar Canal Hausa TV. Shirin dandalin masoya shirin ne wanda zai dinga zuwa muku so uku a kowane sati. Zai dinga zuwa muku Litinin, zai dinga zuwa muku Laraba, zai dinga zuwa muku Asabar a kowane misalin karfe 8 na yamma. To a yau Litinin za mu wato gayyaci wani babban bakonmu wanda ya taso daga Duwala ya zo za mu tare shi insha Allah. To za mu je wato mu masa barka da zuwa, idan muka sha ruwa muka dawo za mu nuna muku wannan bakon namu. Alarokan jamusendi na aure ki kimiyar da Allah ya sa na zangar kuwa taki wani tanadin kudade dan na samu auren ki faɗa wa kowa na ce kanki ina so ai magana akwai magana na ce akwai magana akwai magana akwai magana. Ko akwai magana ba magana na ce ba magana ba magana ba magana. Masu kallo barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya, da fatan wato kowa ya zauna gaban talabijin shi kawai dan ya san abubuwan da za mu tattauna kai insha Allah. To mun gayyaci wani babban bako ne zai gabatar da kanshi, daga nan insha Allah za mu je mu karanta su sakonnin ku, kuma wato za mu je kuma mu ga abubuwan da yake wucewa anguwa, kuma za mu wato dan tattauna akan maudu'in mu da muka tanada. To ga bakon mu za mu nuna muku wato fiskan shi, zai gabatar da kanshi. Malam bako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, barka da zuwa bako. Barkan ku dai. Na'am, ya kaga Canal Hausa? Canal Hausa a gaskiya ba cewa komai, shida ce masha Allah. Madalla. Gaskiya Canal Hausa ta ci gaba ba kamar da aka santa a da ba. Godiya muke. Allah ya sa albarka wannan tasha. Allahumma amin. To wane ne kai? Ya sunanka? Ni sunana Abubakar Garba. Abubakar Garba. A ina aka haife ka? An haife ni a garin Duwala a Nubel. A Nubel aka haife ka, kuma a can ka girma. To waye mahaifinka? Mahaifina shine Garba. Na shine Garba. Na mahaifiya kuma ba? Mahaifiyana sunanta Zulai. Sunanta Zulai, ita ma a yawon da duk su a yan Duwala ne gaba daya. Nam, to ya matakin kuma karatunka yake? Matakin karatu har yanzu ana karatu. Har yanzu ana karatu. Dama karatu bai kare. Kowa da matsayin da Allah ya mishi. Matsayi da matsayi. Matsayi da matsayi ne. Karatu kuma ka san karatu kote biyu na, ko islamiyya ko kuma na sukul. To ya kuma matakin sukul da na karatu ne? Duka biyu ake. Duka biyu ana yi. Ana ware lokaci da lokaci. Akwai amfuwa jita. Kana karatun makaranta kuma kana karatun sukul. Madalla. To me kake yi a rayuwa Malam Garba? Gaskiya abin da nake a rayuwa ni dan kasuwa ne. Kai dan kasuwa ne. Wani irin kasuwanci kake yi? Kasuwanci nake yi, kaya saye da sayarwa. Saye da sayarwa. Kuma ina yawan motsi. Shekara nawa kai yi a ciki, ko lokaci nawa kai a cikin wannan sana'ar naka da kake yi? Wannan sana'ar da nake yi na dan juma ciki. Na'am. Da yawa ba su sani ba. Don zan ce ban bayyana kaina haka sosai ba. Haka ne. Amma dai ina yi. Kana yi. Na'am.
kana sayan su kaya kana sayarwa kuma kana al'amuranka. A cikin gari kake yi ne ko a wajen gari ko kana fita har kasashen waje ko dai ya kake al'amuranka? Ba na fita kasashen waje, a cikin gari nake. A cikin gari kake sana'anka kake abin madalla. To jama'a kuna jin yadda muke tattauna da bakonmu Abubakar Garba wanda ya taso daga Duwala ya zo mana wato Kanal Hausa a nan Yawunde muke tattauna da shi yadda kuke jin matakin karatun shi da kuma yadda yake babba mu abubuwa. To insha Allah za mu je mu dan sharuwa, idan muka dawo za mu ci gaba da maudu'in mu. Jama'a barkanmu da dawowa cikin shirin dandalin masoya. Kuna ji wato yadda muke tattaunawa da babban bakonmu wanda ya taso daga Duwala ya zo musamman da mu tattauna da shi game da wato rayuwa, wato shiri akan matasanmu na yau. Za mu je wato kai tsaye mu dan tuntuɓi bakonmu dan zai ba mu dan shawara ko zai dan ja hankalinmu ko zai ba mu dan shi ma gudunmuwan da ya kunso mana game da wato gyara tarbiyyar al'umma. To Malam Abubakar Garba, ya kake ganin matasanmu na yanzu? Wato zan iya cewa rayuwar da na yanzu akwai bambanci. Na ga rayuwar yanzu abubuwa sun taɓarɓare da yawa, matasa ba su yi sana'a, kowa da yana so ya samu abu fasileman bai so ya je nema. Me yake sa irin abubuwa haka yake faruwa har ma kaga yaro bai zai je aiki ba har ya tashi shi ne zaman shi ya samu abu haka sauki? Me yake kawo irin abubuwa haka? Haka gaskiya abubuwan da yake kawo irin abubuwa hakan nan, na farko dole ka tashi ka nema. Domin baka nema ba ka tsaya ka ce wai za ka jira wai wani ya baka, lallai kuwa za ta fi a barka. Haka ne. Dole ka nema, ka tashi ka nemi shi, Allah ya taimake ka. Ba a so a wahala, ba so a jure, ana son a shan fasil. Yanzu ake so a samu. Kuma shi ka wahala ka jure, shi yanzu ka samu abin da kake so. In ma ɗaukaka nema mai shi, Allah yanzu ya taimake ka ya samu ka albarka. Amma in ba haka ba za ka taɓa samun abin da kake so. Gaskiya ne. To me yasa kuma in matayenmu naga kaman abin in aka ce idan ka duba kote daya a duba kote daya, in matayenmu ma na yanzu waɗanda suke tasowa shi ka gansu
yarinya yar karama ba ta kai ta kawo ba amma ita ce a ce wato take ciyar da gida, ita ce take faɗa a ji, kuma ita ba ma wani sana'a take da shi ba, ita dai tana nan a gidan da yake tana dan samun kuɗi daga filin su samari. To me yake jan irin abubuwa haka yake sa yaran mata ba su nutsuwa? Haka ne, wannan abin yawancin a farko daga gida ne. Na'am. Majority laifin iyaye. Yanda ka ba ma ɗanka tarbiyya tun daga gida a yadda yake tashi da shi kenan. To wasu iyayen yarinya za ta je ta nemo ta kawo, uwa ba ta tambaya ina kika samu, an baki kaza kake dauka gudun samari wa da wadawa. Kaga wasu iyaye ba ruwansu da wannan, tura mayan su suke wayansu iyayen ki je ki kawo a zo a ci, ba neman a duba ina ya take tafiya wa yake ba ta kaza ba sa duba wannan. Shi sai ke jefa ayi mu a cikin matsala, kuma da son duniya, buri yawa. Buri ya cika yawa. Wannan ta ce don me yasa wace ta rike wayan 1000 kaza ni ban ji na rike ba, wannan ta sa kaza, ko me za ta iya don dai ita ma ba ta wannan abu. To don me yasa ake irin wannan abubuwan, me zai kawo wato abin da zai sa a kawo karshen wannan matsalan a ganin ka? A ganin da abin da zai sa a kawo wannan matsalan ya kamata iyaye su kula, a jawo su a jiki, a dinga hira da su, ana yi musu haka ba daidai bane, ana yi musu hankalin Allah ya yarda komai zai wuce da kyau, za su daina. To jama'a, kuna jin yadda muke tattauna da bakonmu Abubakar Garba, bakon daga Duwala, yadda shi ma yake bamu gudunmawa game da abubuwan da yake wucewa unguwanni, kuma da wato taɓarɓarewan rayuwar matasa a yanzu haka yadda muke ciki. Kamar da muke ganin komai na canjuwa a lokaci kaɗan. Yau ka gani wani dan samari ya tashi, shi baya son sana'a, baya son aiki, bai son komai, shi dai kawai ya tafi ne kawai ya zauna a samu a bashi, ko ya tafi ya samu kuɗi a hanyar facilite yadda zai tafi kawai don ya yi amfani da kuɗi, bai zai je aiki ba, shi je ya tafi sace-sace. So 'yan matayen ma haka, kamar da muka faɗi, su ma ba su son wato zama su kula da tarbiyyar da aka ba su dinga abubuwan da ya kamata. Iyayen ma dai idan aka yi maganan iyaya ka ce gumma duba maganan iyayen ma ko waɗanda su ma suke gani yadda yara suke shiga cikin duniya, suke shiga cikin gari, suke abubuwan da bai dace ba kawai don su samu kuɗi su yi amfani da shi. Ya kamata wato a koma a mayar da hankali a kula da tarbiyya, da yake lokacin yanzu ba kamar lokacin da ba ne. Yanzu kan ma na fi gani ma kamar iyaye ne ma suka fi, yara ne suka fi ɗaukan ma. To Allah ya sa mu dace. To Malam Garba, ka taba soyayya da yake a dandalin masoya muke, gwanda mu dan shiga shi ma dandalin masoya. Ka taba soyayya ne ko dai ya al'amarin soyayyan ka ya kasance? Idan na farko idan ka kalle ni, ai ka san ko ya kai dai soyayyan da an yi kan, ko kuma ce ma ana kai. Ana kan yi ko an yi. To Malam Garba, ya ake sani idan fataninka na son ka, ya ake sani wani alamomi ne ake sani idan mutum na son ka, kamar da kace kana cikin soyayya, wani alamomi ne zan iya sani idan mace tana sona? Wani irin soyayya tsakanin mace da namiji? Za mu ɗauka misali, mu bar su tsorayin soyayya tsakanin mace da namiji, yadda za ka yi ka gane tana son ka tsakani da Allah, ya ake sani? Na'am. Na'am. Da farko duk mace mai son ka tana damuwa da ke, za ta dinga kira. Gaskiya ne. Kana jin ya kake lafiya. Idan ma ta maka laifi, tana yi kiran ka, wani ya haƙuri, in Allah ya da ba zan sake ba. Na'am. Ko yaushe tana yawan kiran ka, ta ji a ina kake, da wa kake. Duk irin abubuwa ka, shi ma sun yi nuna cewa mace na son ka. Haka ne. To ya ake sani idan kaman wato mace tana nan da kai kaɗai ba tare da kasancewan waɗansu suna binta ko menene ba, tun da kai kasancewan kai kaɗai ne, ya za ka yi kasancewan idan mace tana nan da kai kaɗai, tun da kai maka ce ka ɗan kwambiya cikin soyayya, ya ake sanin wannan? Ya ake sanin wannan idan shi Allah ba za ka yi ka gane ka ce wa a'a. Na'am. Mace kai kaɗai ne ba wanda take so. Ke irin matan da za mu ce wanda ka aura, kowar ɗakin ka kenan. Ita za ka ce kai kaɗai ne. Ita ɗin ma. Sai watakila. To kamar irin su waɗanda suke soyayyan tsauri, idan kamar yau ka zo ka ga masoyiyanka tana nan da wani, shi ya zo kawai
bai san me yake tsakanin su bai ɗauki ko bulala ko ya ɗauki wani abu haka ko dai mari ko dai yadda zai reaji ya irin wannan yake kasancewa idan ya yi haka ya yi daidai ne ko akwai yadda in ka zo kaga masoyiyanka tana nan da wani ta yaya za ka yi reaji har kasancewa ka san abin da yake tsakanin ta da wannan fatinan da ka zo ka same su. A'a wato kamar misali kai ne ka zo ka ga masoyiyanka tana hira. Na'am ka san kuma kowa da yadda zai iya reaji. Wani zai zo da tsauri ya zo ya ce me kike hira mai kike da shi ya zo ya duka ya bin nan. To kai ya kake reaji kuma ya idan ya kamata ya reaji ne ta yaya za iya reaji idan ka zo ka ga masoyiyanka tana hira da wani wanda kasancewa ba wani muharramin ta bane. A iya fahimta ta mace in kana su kai abin da zai mata ciwo shi ka zo da duka ko brutality ba a yayin da ka zo ka same ta da wani tana hira ko da ranka ya ɓaci kyan abin ka kalla ka ganta haka ne yawa ta san ka ganta amma ka kai mata komai ka dake ta ka kai mata ka wuce abin ka. To ai ba za ta dago magana ba idan ka nuna mata cewa ka ganta ma ba kai magana ba ita ma za ta ce to a manta da maganan ya sha ruwa kenan. Ba ta sha manta da maganan in ba. Na'am. Abin zai dame ta. Domin ai ka ganta ta san cewa ta yi laifi kuma ka ganta baka ce komai ba ka wuce. Na'am. Daga baya ne za ka dauki mataki. To kaman kuma ba duka ba zagi. Haka. Hankalinka za ka yi amfani. Na'am. Haka ne. To kamar irin su a zamantakewa kamar na ma'aurata waɗanda suke cikin gida su riga sun yi aure shi kaga suna da jaraban waje ka gane ba da mazan da matan in duka suna wato kulle waɗansu alaƙan da bai da wato zan iya cewa sans da hausa ya ke fada bai da ma'ana ka gane ba suna kulle alaƙa to waɗannan irin alaƙa in yana da kyau ne ko bai da kyau a ganinka? Gaskiya bai da kyau. Na'am. Kuma ka san shi jaraba shi halitta ne na dan adam. Haka ne. To yau an wayi gari da yawa za ka ga ma'aurata suna da aure amma za ka gani ana shingula ne menene kuma a waje. Haka ne. Menene kasancewa yau ka yi aure ibada ne aure ibada ne. To me yasa in mata mu ne yanzu suna son sauki abubuwan da yake da sauki kawai kaga idan yau ka zo a talaka ka zo soyayya da su sai su ci a kai fa ba irin nasu bane sun fi son irin waɗanda suke da hannu da shuriyan kuɗi da su abin nan. Haka da zamani ne ya zo a to me yasa ake son wannan saukin in? Yawancin abin tsoro yake ba su. Cewa yau da rayuwa zai tsada. Idan ta zo ta aure namiji. Na'am. Bai da muhayin. A tunaninta za ta shiga wahala. To ai iyayen mu a da lokacin da suka dinga soyayyan su. Haka yawancin su ma ba masu kuɗi bane. Yawancin su ma za ga mutum zai tashi daga wani anguwa zuwa wani anguwa ma da kafa ya zo hira. Haka ne. To amma ka san da yanzu daban ne. Da abubuwa rayuwa bai tsada kaman a yanzu. Haka ne. To ka gani ba shi sai yanzu ko ta yarinya na tsoro kada ya shiga gidan miji. Miji bai da muwayan a zo ana wahala ana fama to shi sai yawancin zaka ga suna so mai kuɗi. Kuma babu majority babu hakuri. To kai Malam Garba a ganinka kamar yadda 'yan matayenmu na yanzu waɗanda an san cewa a gidansu da kira ake samu ma yadda za dan sarrafa abin da za abin nan amma ka ga hannunta tana rike da wayan jaka 200 jaka 500 jaka 600 tana amfani da shi kuma ba za ta tambaye ta daga ina ta samu wannan ba za ma bincika ba abin nan ba. To kai kana ganin irin abu haka yana da kyau ne ko dai ya za ya magance irin waɗannan matsalolin a cikin community? Kuma na farko an san cewa ba sana'a take ba ko da sana'a take wani sana'a ne zai bata opportunity da za ta ɗauki jaka 500 ta yi amfani da shi kawai don za ta yi abin nan jaka 500 jaka 600 kuma gida da kira ke samu abin nan ko da an san ciniki. Na'am. Yawancin samari ne suke ba su wannan kuɗi a waje suke ba su wannan kuɗi suke kakashe musu kuɗi. Gaskiya ne. Wannan kuɗin ne kake gani suke kawo gida abinda za a ci hatu su taimaki iyayensu. To ai akwai kuma su samari waɗanda suke da ɗan hannu da shuri waɗanda suke da kuɗi shi kaga sun kira yarinya kawai sun ba ta waya mai tsada ko su ba ta kuɗi mai tsada kawai don za su yi lalata da ita kawai na ɗan lokaci kaɗan. To ita shi ta ce to tunda lokaci kaɗan ne ba matsala bari mu ɗauka mu je mu yi amfani a jayi ta iskanci. To irin waɗannan abubuwan da yake faruwa kaga yarinya yau
namiji ya kira ta ya bata telefon ya bata kuɗi mai tsada ya bata abu kaza ya bata abu kaza to su waɗannan waɗanda suka kasance kansu a cikin waɗanda suke rudin ƴaƴan mutane da matan mutane da wato kannin mutane kawai don suna da abu sai su kira yara su dinga ba su kawai don su dinga lalata da su. Ya kake ganin irin su abubuwa haka? Gaskiya ne, da farko ne Allah ya shirye mu gaba gida. Laifin su ne musamman su mazai. Na'am. Don a yau inda kana son mace tsakaninka da Allah bara ka zo mata da kashe kuɗi da bata babban waya ba. Na'am, gaskiya. Kuma ba ka dinga tsaye da ita cici ba. Inda kana son mace tsakani da Allah da ka zo gida ka yi salamu alaikum wa ne ka zo ganinta ku tsaya ku yi hira ka fito gida zo a san ka a gidansu har Allah ya zo kaddara zo ya aure. Na'am. Wannan shi ke nuna cewa son ta kake tsakani da Allah so kake na aure. Na'am, na'am. Yanzu baka bayyana kanka ba ka zo ka ganta a waje ka zo ka ruɗe ta da kuɗi to ita ma shi zai zama na yar buri ne. Ka bata wannan kuɗi in ka bata wannan wayan in waje rayuwa ya tsada dole za ta yadda wani su yadda suke yi haka ne ka ɗauke ta ka je ka duk abin da kake so ba abunta ka san cewa ta samu iPhone ta ko ta samu jaka 200 ko 300 gobe ma bai zai hana ba memsho wani ya zo ne mai ta haka ne shi kaga yarinya ta bata rayuwanta tun kafin ta je gidanta kawai dai don a samu abin da za a ci a saka a jiki a yi shi a gyaggyara jiki da komai da komai. To Allah ya samu dace. To jama'a kuna jin yadda muke tattaunawa da bakonmu Abubakar Garba yadda wato yake ba mu shawara game da matasa game da kuma rayuwa. To muna godiya da yawa za mu je mu sharuwa idan muka dawo za mu dan karanta sakonninmu waɗanda muka samu a nan shi mu je mu muku ban kwana bari mu je mu sharuwa mu dawo. har na durƙusa shi ya adabe ni har ya sa na fallasa ni da ke mare ni so ta kai mu kyankisa na yi binciken kamar ki babu na rasa
To jama'a barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya, kuna ganin yadda muke tattaunawa da bakunmu wato Abubakar Garba wanda ya tattake ya iso mana nan, wanda ya taso daga Duwala, yadda muke wato hira da shi. To insha Allah za mu je mu karanta wato sakonnin su masoya waɗanda suka aiko mana, wanda za mu je mu karanta a daidai wannan lokaci. Za ku iya wato ku kira ko ku aika sakonninku a kan lambobin da kuke gani kawai don ku faranta wa masoyanku a daidai wannan lokaci. Malam Garba, kafin mu je mu karanta su sakonne, akwai wani farkon sakon da ya iso mana game da abubuwan da yake faruwa a anguwa, ton da yake irin su abubuwan nan bai konsirnin mu ban wa magana kai, amma da yake jita-jita ya yi yawa kai, dole za mu yi dan maganganu a kai. Kwana biyun nan bai fi kwana biyun nan daga shekaran jiya zuwa yau innan muna jin abubuwan da yake faruwa cikin anguwanni. Wato waɗansu ne aka ce suka je suka ɗauki allon ƙarfe suka sa da zuciyan abin nan rago da na menene ban sani ba, amma dai akwai waɗansu imajin da muka samu, za mu je insha Allah an jima za mu ɗan haska muku game da abubuwan da yake wucewa. To Malam Garba, kana jin wato ko tsananin jahilci ne ko menene yake sa mutane har zaka je ka dauki allon karfe ka sa petrol a cikin fitila har yayi sace biyu ana kunnawa? Abin da yake wucewa cikin anguwanni kenan, a cikin su group ana aikowa, har ma aiko mana mu ma anan, amma ba da yake ba komai zamu iya sawa ba, kuma ba komai zamu dinga abin nan ba. To me kake da shirin da zaka faɗa wa irin waɗannan mutanen da yake dai na san cewa kai kwana biyu a Yawunde kuma ka ji abubuwan da yake wucewa, ko baka ji abubuwan da yake wucewa kan wannan ba? A gaskiya na ji batun allon karfe, amma allon karfe inda na ji ban san me ma'anar shi ba. Na'am, to kai amanan da ka ji ma'anan me ka ji a kai yanda abin ya kasance? Ji ne mutane na magana na wuce, ban tsaya a kasa kunne na ji shi allon karfe din me ake yi. Wai mallaki ne mallaki me? Mallaki ne, ni na sani aka ce mallaki ne, to mallakin menene to sai Allah. Ikon Allah. To masu yi Allah shirye mu da baki. Allahumma amin. Wanda suke yi kuma Allah shirye su. Amin summa amin, amin summa amin. To zan yi fada. To muna godiya da yawa. To kamar da wato bakonmu ya zo shi ma ya dan bamu gudunmawa, ya dan bamu wato maganganu game da matasa waɗanda suke ɓata rayuwar abin nan 'yan mataye da 'yan mataye waɗanda ba su jin tarbiyyar iyaye da kuma iyaye waɗanda ba su an kadiran yaransu, duk mun dan magana kai. To muna roƙon Allah Ubangiji ya shiryar da mu kan tafarki madaidaiciya, kuma Allah Ubangiji duk wanda ya kasance kanshi a cikin wannan irin al'amari haka, Allah Ubangiji ya dawo da shi kan hanya. To da yake dandalin namu dandalin masoya ne, za mu ji wato mu dan karanta su sakonni ne na masoya waɗanda suke tuna da junansu a daidai wannan lokaci. To farkon sako wanda muka samu a nan sako ne na Malam Jibril daga Duwala, yana gaida masoyan shi wacce zai aura insha Allah le 14 Fevrier a Duwala, sunanta wato Farida, kuma yana mata fatan alkhairi a daidai wannan lokaci, kuma yana mata soyayya mara misaltuwa. Yana son kuma a sa masa waka na gidan sarauta kawai wanda zai nishadantar da masoyiyan shi Farida. Za mu je wato mu nishadantar da Malam Ango Jibril da Malama Amarya na le 14 Février 2025 insha Allah a gidan sarauta. A gidan sarauta, sarauta, sarauta. A gidan sarauta. Da ke zan ɗaura aure, ki zamo sarauniya ta. Kai ne jarumina, da kai zan ɗaura aure. Ina roƙon Allahu sarki, kare mu sharrin masu baki, yayi kunci ka ba mu sauki, soyayyar mu ta ƙara zaki. Hanya mun ɗauka ba ma san sauka, za mu bi zaɓinka Allahu komai kai daidai.
suke kore kunci, daga kallon ki idanu ki sanyi. Da mafarkinka nake kwana bacci, da tunaninka nake tashi bacci, da kalamanka suke kore kunci, daga kallonka idanu ke sanyi. Na gamsu da ke, na zaɓe kike, aure zan yi da ke, saka ki a fadata. Lallai na tsallake, don an bani ke. Na cika burina. Da mafarkinki nake kwana barci, da tunaninki nake tashi barci, da kalamanki suke kore kunci, daga kallonki idanu ki sanyi. Da mafarkinka nake kwana bacci, da tunaninka nake tashi bacci, da kalamanka suke kore kunci, daga kallonka idanu ke sanyi. Na gamsu da ke, na zaɓe kike, aure zan yi da ke, saka ki a fadata. Lallai na tsallake, don an bani ke, na samu sake, zan nuna bajinta ta. Tun da kika ce musu sai ni, ba za na sake kuka ba. Akan ka bani jin kunya, a ce na haukace a soyayya. Samun irin ka kwai wuya, wannan zamani duniya. Akan ka zan yi komai, in ba da rayuwata. Da ke zan ɗaura aure, ki zamo sarauniyata. To jama'a barkamu da dawowa cikin shirin dandalin masoya. Kuna ji yadda muke nishadantar da masoya a duk inda suke. Bayan mun je mu nishadantar da Malam Jibril ango da shi da amaryan shi Farida a Douala yadda suke gayyatan kowa da kowa le 14 February 2025 insha Allah. To za mu je kuma mu ga sako na gaba. Wannan sunan shi wato MC Muhammad daga Cibaci yana gaida masoyiyan shi matar shi wacce yake so, sunanta Hajiya Ummi, ita ma tana nan a Cibaci. Yana mata wato soyayya mara misaltuwa, kuma yace a gaishe ta dewa kuma yace a sa mata waƙan Auta Waziri farin ciki na. To MC Muhammad da kai da amaryanka za mu sa muku waƙan da za mu nishaɗantar da ku a daidai wannan lokaci. Mu je zuwa. Auta Waziri kuke je malam. Farin cikin ki shine farin ciki na, ke bar gudu na ba inda za ni zauna. Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar gudu na ba inda za ni zauna. Kina taba ni kina yawan zumani, ina kike ne kawai kira ni zani. A bar faɗi na ke ce kawai a raina.
gane cewa a san kini ko ban farga ba zan iya ba da wata in ba zan ganke ba. Jinin jikina da naki sun haɗe gogo da ba zai raba su cikin ƙasar gaban ganshi ba. Akan ki zane duniyar da ba namu ba, inda kina nan na sani ba zan bata ba. Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda zani zauna. Farin cikin ke shine farin ciki na, ki bar guduna ba inda zani zauna. Kai ne a dama na ba za ka kauce ba, wannan ka koya zo ba za mu saba ba. Ka san da soyayya sai an yi haƙuri ma, zamanin rayuwa waya ba za a saba ba. To jama'a barkamu da dawowa cikin shirin dandalin masoya. Kuna ji yadda muke tafiya nishadantar da jama'a duk inda suke a daidai wannan lokaci. To insha Allah za mu je wato mu karanta kuma sakonni na gaba waɗanda suke a aiko mana a daidai wannan lokaci. Bayan mun je mun nishadantar da masoya waɗanda suke tunatar da junansu a daidai wannan lokaci, muna musu wato su ma kamar da aka sa musu waƙan farin ciki, muna musu wato farin ciki da yawa. To za mu je kuma mu karanta sako na gaba. Wannan sunansa wato Al-Amin Muhammad daga Kano, Nigeria, yana gaida masoyiyan shi Amira. Al-Amin yana gaida masoyiyan shi, ita ma tana Nigeria, Kano, tana so wato a sa mata waƙan Auta Waziri Aljannata. Har mu je su ma mu nishadantar da su, idan muka dawo shi mu je mu karanta sako na gaba. Auta Waziri kuke jiwa ke ce aljanna ta duniya, masoyiya aminiya ke ce aljanna ta duniya, masoyiya aminiya. Inda kika bari ni sai na sha wuya, sai na zam kamar tsokar da babu jijiya. Ba da ke ba sai da rijiya, rijiyar ma mai dauke da kungiya, wata za ta caki raina ban kara kwana, zai sa in kwana ban gano masoyiya ba. Ke ce aljanna ta duniya, masoyiya aminiya. In har za ki bi ta sai na ta alama, dan san ki ne shi ke kara bani himma. Kin ga so da ke na yin bani dama, ciwon da yake zuciya ne kin ka fama. Ke ce kika gano ni ko a duka mata, karki bani rata da ko ba za ni kai ba. Ke ce aljanna ta duniya, masoyiya aminiya. Sani komai nisan nisa ba za na barki ba, ba za na dauki wajen ijiye ta a daki ba, don ba da sunanta na gina wannan sashin ba. Kwado da makulli na binki kamar baki bude ba, ban ji na kyarar ki ko na dakika ba. Na san soyayyar mu take ba za ta goge ba. Ke ce aljanna ta duniya, masoyiya aminiya. Mafarki na ba zai tabbata ba in ba auren ki kawai na yi ba. Tunani na ba zai karkata ba in har ba za ki nisa ba. A san so na da daɗi mai yin sakan ji duniya da faɗi. Wani
ce aljanna ta duniya masoyiya aminiya ta. Jama'a barkamu da dawowa cikin shirin dandalin masoya. Kuna jin yadda muke nishadantar da ku, kowa zai iya wato aika sakonnin shi akan lambobin da kuke gani kawai don ku nishadantar da masoyanku. A duk wanda ya tuna da masoyin shi da wacce ta tuna da masoyanta duk gaba daya wato muna musu addu'a Allah ubangiji ya kara musu soyayya, kamar da muke karanta sakonni na masoya waɗanda suke tunatar da junansu, suke wato aika sakonni wa junansu. Muna musu addu'a Allah ubangiji ya bar su tare. Za mu je wato mu karanta sako na gaba. Wannan sunan shi Ben daga Yawunde, yana gaida masoyiyan shi wacce ya fi so, wacce ya fi kauna, wacce kuma yana sa rai nan ba da jimawa zai aure ta insha Allah, wacce ya fi so fiye da komai. Sunanta wato Fidausi, ita kuma tana nan a Duwala. Yana mata wato fatan alkhairi kuma yana mata addu'a Allah ubangiji ya kare ta. To malam Ben da kai da masoyiyanka Fidausi, muna muku fatan alkhairi kuma muna muku wato addu'a Allah ubangiji ya ƙara soyayya. Yace yana kewanta da yawa, yana so a sa masa waka na kewa kawai wanda zai nishadantar da malama Fidausi Ben na kewa. Auta waziri kuke ji ina kewar aminiya, abokiyar shawara ce kin dara, kin sanya in ba da ke ba sai in hakura. Ki bani yar dama a sanda ni nema, ki mini alfarma ki sanya na zuciya, ki kauda yan gulma irin ki ke nema, suna ta shan fama sun zaga ko'ina. Mace ba ai ba ke ce, abidori ba ke ce, kuma kin san mun dace kanki na zauce. Magana ɗaya ba shakka, hannu ɗaya kan jinka, ta yaya zai ɗauka samun ki baiwa ce. Ba kya fushi ki murmushi dan san kina shiga raina, ko ba ni in kin ka tunani wannan shi ne muradina. Na san kina da buri kuma sannan kina da tsarin ki, da za ki sa cikin ranki ni ne zan zama angonki. Faratin fafiyata daban cikin mata, a san ki na yi rata akan kina gane kaina. Ke ce na yi wa alkawari mace ɗaya kuma kin zarta dare, kin zammin bangon sukari ko a ina ke ce. Sirrin ciki ya zo fili, kin iya ado da ɗan kwali, me kyan ido da sakwalle, an iya maki zanen lalle. Tun da na same ki na huta, saura sun ta kazanta, bana iya kallon mata ki ji kalmar da na furta. Akwai daɗi abin da kake so in ya soka, ashe fatan da kake wa wasu wata rana zai bi ka. So sa'a ce, samun nasara ce, ke sa'ai dace, ni kam na samu. So kwai tsada, sanyi sai randa, shanu ke huda, furar mu na yi damu, na yi nasarar samun ki barni. Akwai daɗi abin da kake so in ya soka, ashe fatan da kake wa wasu wata rana zai bi ka. So sa'a ce, samun nasara ce, ke sa'ai dace, ni kam na samu. So kwai tsada, sanyi sai randa, shanu ke huda, furar mu na yi damu, na yi nasarar samun ki barni na zama jigon ki, zan boye sirrin ki baran da zan tona.
To jama'a barkamu da dawowa cikin shirin dandalin masoya. Kuna ji wato yadda masoya suke nishadantar da junansu, kamar da muka je muka ga Ben daga Break yadda yake gaida masoyiyan shi Firdausi daga Duwala, ya sa mata wakan kewa kawai don ya ɗebe kewa. To muna roƙon Allah Ubangiji ya haɗa kawunan Ben da shi da Nana Firdausi, muna musu fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. To za mu je mu ga wato sako na gaba. Wannan sunan shi Zenge Awal daga Break, yana gaida masoyiyan shi Laila daga Mange, yana mata fatan alkhairi kuma yana son ta dewa dewa. Yace a sa mata waka Auta MG Boy soyayya, wato yana son ta dewa har shi mai raka ta da wakan soyayya soyayya. Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba Ke ce dai wacce nake so, akan yarda so mai gina shi. Ki zan mai kula mini da kanki, domin ki sani ina da kishi. Kowa ya nuna sani kanki ne a sanar ina karki kula shi. Bani da kowa sai kira ina, kar ki canza a so ya haɗa mu. Ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. ke ce matsayar zance na, Kai zan kai wa ahalina, ke na gani a cikin barci na. ranar kai na gani a kusa na. So ya haɗa mu da ke a gani na, Ba shakka haka ne lafazina, ko kin san kanki zan iya komai. ni ma kanka ina iya sara. Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Ke nake kauna gobe, ni guri na ke na zahabi. Mallakin kaina na baki, kanki na bude sabon babi. Ke nake ra'ayi a kauna, kina da kyau ko babu zahabi. Sanke yana raina, soyayya ce ta haɗa mu da ke cikar buri. To jama'a barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya. Kuna ji wato yadda muke nishadantar da masoya a daidai wannan lokaci. Kowa zai iya wato aika sakonnin shi kawai don ya faranta wa masoyin shi ko masoyiyan shi a daidai wannan lokaci. To bayan mun je mun karanta wato sako na Zenge Awal wanda yake na Break, yanda yake gada masoyiyan shi Laila daga Mange. To za mu je kuma wato
mu je mu karanta sako na gaba. Wannan sunan shi Shehu ne daga Pharmacy JVC, yana gaida masoyiyan shi Nafi daga Laverin Grand Mosque, yana mata fatan alkhairi kuma yana mata so mara misaltuwa, yace a sa masa waka mai kishi. To bari shi ma mu je wato mu dan sa masa mai kishi, shi ma ya je ji da bebin shi. Ina jin daɗi, na samu muradin raina, tana kishi na ni dai. Ina jin daɗi, na samu muradin raina, yana kishi na ni ma. Sai ki ya fata da ke ni har na durƙusa, shi ya adabe ni har ya sa na fallasa. Ni da ke mare ni so ta kai mu kyankisa, na yi binciken kamar ki babu na rasa. Zaɓina mai kishi na, mai kishi na, kai ne. Oh, zaɓina me kishi na, me kishi na, kici. Tarbiya masa ba duka haɗa, kan ka zo mini ne maka shimfiɗa, kwalliya zan maka har na yi rangwaɗa, a kan ka ne jama'a ke gane ina faɗa. Ke ce sila samun canjin kala, sai hamdala ban Allah makagina. Yau ne bara, so kuma na yi nasara, ba na jira, kun yaba mai so da ƙaunana. Idan na yi baki suka ce na yi zakin baki, yarda ta cike fitar kyana kakaki, zan yi rimta ƙaunar ki ba za a kiran bawanki, wayo zo ki ce ci ba wannan, wanda ya zo ta kanki ni ne dan. Ƙauna ta shige ni tarkace mini za ka bar ni, mai nisa ba a gani na ko an haura tsani, yadda na so ka so ni ko gida ma na yi bayani, bani da wani buri in gida har sun ka Kai bar fito ni. ku ganta ita ce zabina, ga zabina mai kishi na. Ga zaɓina mai kishi na, mai kishi na, kai ne. Mai kishi na, masha Allah jama'a, kuna jin yadda kowa da kowa yake nishadantar da masoyin shi a daidai wannan lokaci. To muna ka karanta sakonni, insha Allah za mu je mu karanta sako na gaba. Wannan Abubakar Garba daga Duwala yana gaida masoyin shi, ita ma tana nan a Duwala, sunanta Ummi, yana mata fatan alkhairi kuma yana mata so dewa. Yace yana bukatan wato a sa masa waka wanda zai nishadantar da ita, kawai wato dan zai sata nishadi. Insha Allah sunan shi Abubakar Garba wanda yake nan a Duwala, zai nishadantar da masoyiyan shi Ummi, ita ma tana nan a Duwala, yana so a sa masa wakan alkawari, wato alkawari ya cika. Allah sarki, masoya a basu tare. Bari mu je mu ga wakan da Abubakar Garba zai wato nishadantar da masoyiyan shi wato Ummi Hamisu Breka, alkawari. Yanzu mama kina ji kina ganin zaki bari amma ka sai da akuya ta zo tana goge. Ko baro basa gwada mana yanda ake zama da juna ba, kuma idan tsautsayi ya raba ni da ke ba zan yi aure ba. Mutuka raba na tsarai na kan san ki ne na yo dan ba. Yarda da amana suke sa ya soyayyo tarko. Kai fa daidai da ni ne, daga ni za a gane, kai garan magani ne, sannan mahadi ne, tunani nawa kai ne, komai nawa kai ne, jinin jiki nawa kai ne, kuma kai ne mai martaba na. Kula da ni, ki ji da ni, ki kuma buɗan ido na, da tsanani
gani kice gani sannan kin zama zina waga ƴaƴana mai ɗaki na. Ko za a kai ni inda ba za na dawo. Tun da kana ce. To jama'a kuna jin yadda muke nishadantar da jama'a kamar da kowa yake aika sakonni na masoyan shi a daidai wannan lokaci. Kowa wato yana tuna da masoyin shi kawai wato dan ya nishadantar da masoyin shi. Muna muku fatan alkhairi kamar da muka je muka karanta wasiƙa na Abubakar Garba wanda yake na Adwala yanda yake aikawa masoyin shi. Ita ma tana nan Adwala ummi ya sa mata wakan alkawari wato na Hamisu Breaker. To za mu je wato mu ga wato sako na gaba. Wannan sunan shi Abubakar Ahmed wanda aka fi sani da Habu Saviola wanda yake gabatar muku da shirin dandalin masoya kai tsaye daga tashar Canal Hausa TV. Shine yake aikawa masoyiyan shi Fatu, ita kuma tana nan a Balmayo, yana mata fatan alkhairi kuma yana son ta dewa. Shi ma zai dan nishadantar da ita da wakan wato yarinya mai kyau. Salamu alaiki ya sagi fata mai farin haniya da haske na fuska. Dalili ne ya kawo ni gare ki don kina da abin da zuciya ta dauka. Ni ba za da guje ba ko kowane sare don hakan kawadar ki zan jure duka. Ni a gona yanzu kin zarce yar kowa. Idan na samu ki ai na kwashe haraka na datsa harshe na wajen furta kalmar da za ta sani da ke kukullu alaka. Ba zan yi kuka ba inda ga daga ki aminiya ta kuma abinci na doki. Yarinya mai kyawu, yarinya mai kyawu, yarinya ina san ki ne. Yarinya mai kyawu, yarinya ina san ki ne. Sama yarinya. Tunanina yana ce dalili da ke kadai zan kare daga rayuwata. Hakan din yayi mun inda samu na sani ba zan yi kokan da shi ba. Zuciyata yanzu ta yi min tambaya da ce da ita yau ke kadai ce gwanata. Gari da dama kuma ina za na kwana masoyiya ta ke kadai ce muradi. Duk lokacin da na hangi ban ganki ne ba zuciya kowa take ga azaba. Ba zan yi kuka ba inda ga daga ki aminiya ta kuma abinci na doki. Yarinya mai kyawu, yarinya mai kyawu, yarinya ina san ki ne. Yarinya mai kyawu, yarinya mai kyawu, yarinya ina san ki ne. Na gode.
To jama'a barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya, kuna ji wato yanda muke nishadantar da masoya a duk inda suke a daidai wannan lokaci, kamar da wato Abubakar Ahmed wanda aka fi sani da Habu Sabiola, ni da kaina kenan yanda nake aika nima da masoyiyata Fatu daga Balmayo wato sako kuma da nake nishadantar da ita da wakan yarinya mai kyau. To za mu je wato mu karanta sako na gaba. Wannan sunanta Ruqayya Abdulkarim, sunanta Ruqayya tana gaida masoyinta Abdulkarim SP daga Grand Mosque. Ita ma tana nan a yawun da Grand Mosque, tana gaida wato masoyinta Abdulkarim wanda aka fi sani da SP a nan Grand Mosque. Tana so a sa masa waka na yarinya na yi mafarki kawai don ta nishadantar da masoyinta da shi. To Ruqayya da ke da masoyinki Abdulkarim SP muna muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Ki mafarki da shi, shi ma Allah ya sai mafarki da ke, kuma Allah ubangiji ya sa su yin naku ta dauru. Salim Smart na yi mafarki an mana aure wai jiya mun tare, gani amarya kai kuma an gobarci ya kare, sun batun da nake yi kai ka ɗauka na zare, ka ci farin wanka ni na saka leshi na kore, marigilin zamina na yi ladab mun zauna, ranar aure na burin da nake ka zamo ango, idan ka gane kuka murna ce ga babban logo, buri na aure mun tsallake katoton zango, na yi safi na shirya ta fulani baby ko jango, zo ka cikan buri na ai mana auren kauna, kafin magarya kurna baby na babban zaki. Zauna mi taɗi karka guzan in rasa kimata, ni na rufe kofa kai ɗaya ne wanda nake kauna. San ka nake yi da gaske wanda ya san kan na yi mai kara, so ka rage mini sosai alkawari na kar da ya je shara, ka iya furta kalamai in ka yi zance sai in tattara, da daddare in zan kwanta sai in tuna kan dinga nishaɗi na. Zo buɗe mai sona kar karfe mini sirrinka, ya labarin kauna ta ya nake ne a cikin ranka, ɗan gayo da turare kamshi ko yaushe tufafinka, ka zan fitila ta mizanin auna muradina. Ka zama ni na zama kai bisa lissafi mun zama ɗai, a sanya maza duka a shara in ba kai ba ni dai, har daga kan da kake yi wa 'yan mata ka yi mun daidai, sun ce girman kai ne na ce ni na saka kai baby na. Zauna mi taɗi karka guzan in rasa kimata, ni na rufe kofa kai ɗaya. To jama'a barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya, kuna ji wato yanda kowa da kowa yake nishadantar da masoyin shi a daidai wannan lokaci, kowa yana tuna da masoyin shi. To aka ce da wato laifin daɗin karewa, za mu je mu karanta wato sako na ƙarshe wanda ya zo mana a nan insha Allah. Za mu je mu karanta sako na ƙarshe. Wannan babban manajan mu ne wato wanda yake kula da sha'ani na entertainment na gaba daya a tashan Kanal Hausa, shine wato wanda aka fi sani da Awal Muhammad. Shi yana nan a nan wato a tashar Kanal Hausa, shine wanda kuke gani yake hasko mana da waƙoƙi da kuma wato sautuka na murya gaba daya. Shi ma yace ba za a bar shi a baya ba, shi ma zai je nishadantar da masoyiyan shi, wato sunanta Sumayya, ita kuma tana nan a Mange. Yana mata fatan alkhairi kuma yace yana mata so ta soyayya, yana mata so mara misaltuwa. To insha Allah za mu je shi ma wato mu ji yanda zai nishadantar da ta. Yace ba za mu faɗa sunan waƙa'in ba, zai sa mana kawai waƙa'in kawai wanda zai nishadantar da masoyiyan shi Sumayya. Bari mu je mu ji wani waƙa Muhammad ya tuna tar da masoyiyan shi da shi a daidai wannan lokaci. Ga zaɓi na tauraro na, zauna daga gefe na. Zaɓi
baki idona ina jin dama karki nisa da ni idan kika bar ni tilas nai kewa Allah ya ji kaina idan har ba kai wa'adin rayuwata ya zo ƙarshe. Allah ya ji kaina idan har baki wa'adin rayuwata ya zo ƙarshe Mai martaba ne kai a idona, nagode makaminka ya zarce nufina. nagode Sarauta na baka mijina, nagode kulawa da kai ne ai. To jama'a barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya kuna ji wato yadda muke nishadantar da masoya shi yasa aka ce wato laifin daɗi karewa don da mun kare wato karanta su sakonin namu amma akwai message kuma wanda ya kuma zuwa yanzu amma insha Allah idan muka karanta wannan duk wanda zai zo shi kuma saci na gaba insha Allah wannan shine karshe na sako wanda zamu karanta wannan wato assalamu alaikum sunan shi Muhammad daga Duwala yana gaida masoyiyan shi Aisha ita kuma tana nan a Yaounde yana so a sa masa waka mai kishi na kawai dan zai nishadantar da ita a daidai wannan lokaci zamu je wato mu nishadantar da malam Muhammad da shi da malama Aisha wakan wato mai kishi na Ga ina jin daɗi na samu muradin raina tana kishi na ni dai Ga ina jin daɗi na samu muradin raina yana kishi na nima. sai ki ya fata da ke ni har ni durƙusa shi ya adabe ni har ya sa na fallasa ni da ke mare ni so ta kai mu kyankisa na yi binciken kamar ki babu na rasa Zaɓina mai kishi na kai ne Oh, zaɓina, me kishi na, kici. Tarbiya masa ba duka haɗa kan kaso mini ne maka shimfiɗa walliya zan maka har na yi rangwada. To jama'a barkamu da dawa cikin shirin dandalin masoya wato kamar da muka je muka karanta wasiƙa ne na Aisha daga Yaounde wato tana gaida masoyinta wato Muhammad shi kuma yana nan a Duwala wato a farko ba mu karanta messaging sosai bane wato ita ce Aisha tana nan a Yaounde take gaida masoyinta Muhammad shi kuma yana nan a Duwala kamar da tace a sa mata waka na mai kishi suka shine muka je muka sa musu to anan wato zamu rufe wato kiraye kuma da kiran ka karanta sakonnin mu insha Allah duk wanda ya aiko sakon da ba karanta ba insha Allah ya hakurishe in muka zo kuma saci na sama to zamu je mu gaida masoyan mu a daidai wannan lokaci waɗanda suke sauraron mu akwai wato waɗanda zamu je mu musu gaisuwa ta musamman a daidai wannan lokaci zamu je mu gaida wato Nana Firdausi daga Baminda ita ma tana nan a Baminda muna mata fatan alkhairi sai kuma Rahma ita ma tana nan a Baminda da mama na Maimuna ita ma muna mata fatan alkhairi duk suna nan a Baminda sai kuma wato Fatu baby ita kuma tana nan a Yaounde a yau ake anniversary ta ita ma muna mata su da tin joyous anniversary a daidai wannan lokaci sai kuma Asma wanda aka fi sani da Asmishu ita ma tana nan a Duwala sai kuma wato Adama Congolese ita ma tana nan a Balmayo muna mata fatan alkhairi sai kuma Rabi'atu wanda aka fi sani da La Japonaise ita kuma tana nan a Obala shi Grand Salis shi ma yana nan a Duwala da shi da abokin shi Muji shi ma yau ake anniversary shi ma muna masa fatan alkhairi Allah ubangiji ya kawo shekaru masu albarka sai kuma wato Rahma ita ma tana nan a Balmayo sai kuma Raisa ita kuma tana nan a Yaounde Monsieur Blanc sai kuma Ruki Baby ita ma tana nan a Fumba muna musu fatan alkhairi a daidai wannan lokaci to Malam Garba mun je mun ka karanta sakonne mun je mun nishadantar da masoya kamar da kowa ya aika sakonnin shi kuma kasancewan consideration ne zai sa yau har mutum ya dauki telefon ya rubuta wa dan uwan shi ko ya rubuta wa yar uwan shi ko ya rubuta wa masoyin shi har ya tuna da shi har ma ya ce a sa masa waka
to me kake gani irin waɗannan soyayya yanda yake kulluwa, wani fata kake wa irin waɗanda suke tunatar da junan su a daidai wannan lokaci? Gaskiya ne na ji daɗin sosai wannan zauren matasa da muka tattauna. Na'am. Shawarar da zan iya ba mu baki daya shine in kana son mace ka so ta don Allah, za ka yi ta ka don Allah. Gaskiya ne. Don an ce soyayya ruwan zuma ce ka sha ka ba masoyi. To mun gani haka. To madalla malam Garba muna godiya da yawa da wato gudunmuwan da ka kawo mana, muna roƙon kuma Allah ubangije kai ka lafiya kamar da ka zo lafiya, muna roƙon Allah ubangije kai ka lafiya. To anan wato zamu rufe shirin namu na dandalin masoya, lokaci ya gabato insha Allah, sai dai kuma in Allah ya kai mu wato saci na gaba. To ni ne wanda na gabatar muku da shirin dandalin masoya kai tsaye daga tashar Canal Hausa TV. Ni ne naku Abubakar Ahmed wanda aka fi sani da Habu Saviola. To a kabin technique akwai wato Muhammad wanda yake hasko mana waƙoƙi da kuma sautuka na murya da kuma wato komai yanda kuke ji yake tafiya daidai, shine wato shi ma wanda ya kawo gudunmawa. Shi kuma wato a bayan kamera wanda yake kula da sha'ani na ɗauke shine wato Ben Salman 237, shi ma yana nan yana aikin shi professional, shi ma muna masa godiya. Shi kuma wato mai gida a Malam Alhaji, shi ma a nan Cinga yana kula da shirin mu yanda komai da komai yake wucewa, yana barin mu shawarwaru akan wato abubuwan da yake wucewa. Shi kuma wato babban mai gida kwata-kwata Abubakar Bukar Baban Kande, shi ma yana sama yana kula da shiri da shi da wato uwar gidan shi wato Fatu, kamar da jiya wato aka je aka yi bikin suna aka dawo lafiya insha Allah. Bayan emission za a sa muku wannan sunan insha Allah, ku ga komai da komai yanda komai da komai ya wuce. Su ma muna musu fatan alkhairi da ɗanmu Yazid da Muhammadu Muhtar Imran sabon aihuwa, shi ma barka da zuwa cikin family. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna wasan sallade a kofan sarki, shekara ta zago ga mu fadan sarki, sakin Hausa